daidai lokacin da ba ya ci taliya tambaya ga Allah bulan nan ba komai a ciki ne ba komai ya gama cin abinci ne ka ji sa'a na ajiye kaji a daidai lokacin da ka ci sa'a na ajiye abubuwan da za su baka ba ci sa'a na ajiye abubuwan da za su baka mu je roll sale kai ba su wasa kuce ya action obisa ka ji sa'a na ajiye kaji na ajiye abin da za su baka mamaki abin da zan firgita rayuwarka amma a jiri zuwa ne hakan musu ba dama an ce kai dan gata ne kwarai da gaske amma a yanzu ne nake son inda da ta ya manta shi bai san akwai ci gaba ya dauka daga fitana shi ke ka gama da siyu na ko abdul yanzu kawai ita ce za ka ɗan dauni sirin ɗinta kai ne wannan ka ta listen to the voice ko da su ka san mene kwadin obin ya kamata ka samu tunda har tashi yana wanda tunda kai kana ita kawai sai kai centralizing din ta da wannan tunda ita ba ta tashi ba ta wannan da wani ko wani baka ga ba a tsakiya za ka sa tunda tana kallon tana kallon ko ta yi su da wannan shi ke na da shi su ne da shi